faɗa min kamar ta ya abin da ake gaskiya ya ce ma ‘yan uwansa a aljanna inni li karibu na kasance ina da wani zama can da muke duniya ya kuru yana cewa a inda ka yanzu kai lamina da musaddiki da kana cikin masu gaskatawa a inda ya cina idan muka mutu wakon na tura ba muka zama turba wa iza ma da kasusuwa ma yanzu kai kana mai tabbatar kana tsammanin a ina yanzu lamadi abin wasa a hukumi wannan bai yarda ba shi bai yarda ba yana ce wannan kai kana kada ya tsaye ko mutu da zan kasa sai a tada sai ce ana halantun muttaliqun da da baya da su an gane baya nan tare da su ƙara sai ya ce wa ‘yan uwan shi har shi an tuku muttaliqun da kuna riga ku riga ku kai shi cikin wuta fata amma shi da yadda ma bai shara faɗaɗa sai ya riga ƙasa haka ta yabo sai ya rubu cikin jahannam ƙarai ku sai dai an da sarama wani kamar tere kuma a kusa shi an wano mai shi wani wajen ‘yan wuta kuma a wani wajen shi faɗaɗa sai ya cinkaye shi ko sai ya cinkaya fara ahu sai ya kai shi fi sawa iljahimi a cikin tsakiyar wannan jini gashi yana ganin shi yana ganin shi amma wurin zama ba ne abba ɗaya ba sai ya faɗa wa gana a ya ce wa tallahi na Allah in kinta ka yi saura kaɗan la turbi ne kaɗan ya karkatar da shi na ce ba a sakamako ga ni mana wanda ne kai da ka banza ga shi da ta kasa ya ƙetare wanda a cikin ba ya ran ba muje mutuwa ta kare illa mautata kalkula sai mutuwar da mun kai ta farko kuma in sake gaya maka wa ma na hannu bi mu'azzabina mu ba mu zan cikin waɗanda aka yi ma azabu kai ma ƙarai yana cikin aljanna zuwa kafirci ka kiya
ya ce inna haza da kan kawo lalle wannan shi an samu wani babba kaga yari gaskiya ne ha لمثل هذا saboda misalin wannan da aka nuna falya amalin alimu masu aiki su da aiki sai da aiki ake shiga kuma aiki na kuma kuma ga gani annan imanin ne yi Allah da annabi da aiki sa'annan ya biyo imanin shi da aiki wannan sama kuma aiki sai da Qur'ani ma a ba da wani littafin kai in kai aiki da wani littafin aikin banza kai don wani littafin na bada aljanna wanda ya sa ka amma in kai aiki da Qur'ani aljanna ta mai Qur'ani ce gaskiya ne ƙwarai inda ya kayi wanda ya ce ga imani to sai ya sanya ka yace a shi zalika wancan hayrun shi yake nuzulat ga masarki an shajaratu zaqqum ko itaciya mai maruwa ka shiga aljanna kai wa yan wata kwano zama aljanna shi ne mafi ka shiga aljanna kai wa yan wata kwano ko bakan magana shin shi yake ko a bashi zaqqum ya ci haka wata ne kuma mu je mu inna lalle mu ja'alna sanyata ita wannan itaciyar tsoro fitina ta ai azaba ce fitina ce amma fa da zalimi daga azzalumai waɗanda ba sa hukunci da alƙur'ani gaskiya ne gaskiya ne sajara tun wata irin itaciya ce ta saba da itaci duk incen da ya yi karo rubuta ko min da ya zama kawai an gane ko duk incen da ya yi karo rubuta ya zama toka amma ita tana hita fi asalin shayi a cikin tsakiyar tsakiya ba ma gefe ba tsakiyar wutar jahima take hita kusa da sai Allah saboda azabar ta da kalmi ɗalabuha ɗiyanta wasu na jahilcinta guda ne ka annahu ka ce shi rukusu shayaɗi kamar kanun shaidan sani ba a yi kan shaidan kan kan a kasar gure shi in ka addiya zuba aya bai shi tsaurin ba bai ɗauka to da haka Allah ya kamanta wai in mutum ya san shi dan wa'azi bai shi kai shi ya yi tauri فإنهم للسوا kuma la sabilu a cika ciki dam amma la ya wala yuni gashi an cika ciki dam
amma ba ta sawa ƙiba ba ta sawa kitse ba ta magani da raba ce kuma sa'an nan Allah ce inna lalle lahu suna da alaiha akan ta la shawban wani garwai bin habibu bayan sa a cuɗan ya kano zai a gama da ita kaga sai ya mutsai mugun ya mutu ka sa da makwabtan da misali ai ba da su da ko amma sai a hada nan duniya sai ka ji daɗi can kowa sai azaba ta kanta ita kanta italiya azaba ce ruwan zafi su ma azaba nau'i ne na azaba summa sa'an nan inna lalle marji a makomarsu bayan duk wannan abu da aka yi da kisa da zai masu yawa wani cikin kashe wai wanda su mata kaji ya an haka da yin da yi masu wawa tun da ita lati buke ba rigi ba kushi ba ta daga ba ta ce wa gidan wani na gidan su ko kuma wani dan wani a raga mishi ita mai nacewa ce wadda ka saka samu ne da wuta sai ta maka sai ta mai ɗan ko ko a sa kwal mulka ne a san sauran shi maka ɗan da kwanci kana kurka bari ya yi minti biyar ka ce ka ɗaya sai ka sha aiki to ita ma haka take lawwa lil basar mai nacewa ce wai ba ta taba ka saka ka kai ka haka baka yadda ka yaki ta ba mai yarbuwa ba ce to mu je da ma yana kawo maka dalilin shiga su yace innahum alfawsun bi amma ya ka samu uban ka shiryayye to ka bi shi ya kuma ka shirye in ka bi shi ka ga da kai da shi Allah ba sai Allah ya hada ku kada ji ba walladina amanu wa tabi'atuhum bi imani والذين آمنوا إن جي الله waɗanda suka yi imani wattaba'atuhum zuriyya to zuriya su ma su kai ɗanka ka yi imani kanka ya yi imani shi kanka ya yi imani da hidai a samu to sai Allah ce alaƙaƙa bihim zuriya za mu haɗa sai a fuskar anguwa misali a fuskar anguwa haka daga ubanka sai ɗanka sai shi kanka sai matan ka sai kankan ba shi daɗi ba zai kaji ba don zama da muke da wani lokaci kana na kana jin daɗi ubanka na kawai daɗin ka rage kana nan kana jin daɗi uwarka na ƙauye
daɗi bai yi ba ma da sauran amma in babanka na tare da kai in ka ci nama sai ya ci ya an dafa ma kai sai ya ci daɗi bisa daɗi kuma ta shi da wani duk wanda ya kula da tsohon shi ce Allah shi baka albarka ta shi amma in ba kai ba ko ya shi bai ce Allah ci ne ba tsiro ta shiga ba sai ya buɗe baki ba shi wata yawan ko tsohuwa ba su buɗe baki ba zuciya ne ta iya gani da kai to Allah shi baki dai yace Allah ya kwashi baban shi ɗan giya ne shi ma ta su baban shi mabiyin hadisi ne shi ma ta su haka Allah na ci aha wala kada hakikan dalla ya bace ko qablahum gabaninsu a kasarin abubuwa cikin mai yawan da farko duk da tuni wa ma wadana la ka samu mutum goma na kwarai to ya yi ga sun kai da ne wa an ce ma in tsara bandai ta mu je wala qadar sanna bihim ba mu bar su kana su ba wala kada hakikan arsal na mun aiko fihim cikin su mun bibi da masu gari amma ga mu je kaifa yaya kana ya kasance aqibatul da biyu karshen waɗanda aka ma gargaɗi da suka ki an sha daɗi sai ce maka illa ibadallahi wanda abin yamma amfani sai dai bayan Allah waɗanda aka tsarkake su daga Allah su wata kana hakikar in ji Allah tabbat na da na kana da mai
haƙurinka in kai shi wata magana ta ɗanka ba shi ka ji dai kana ta ce duk wanda ya bi ƙur'ani ta haƙuri da aka Sandar zuciyar mutum ya mutu. Sandar zuciyar mutum ya mutu. Zama ce mana. Wata Allah sai muka sanya zuriya ta zuri'a shi. Mabiyan shi Wanda sun kai imani ba ne. watarakana mun bari alaihi a kan shi yabo na kwarai ya ce maka bin akari da sai karshe sai duniyar ka ta tashi in kan ce duhuwa sai salamu aminci ala nuhu a kan annabi ya ce maka ce alamin da kuma إنا كذلك نجزي المحسنين innamu kazalika kamar wancan yadda ka ga nuna aminci ya tabbata a kan shi to da ke zini su don mai kyautatawa haka muke saka gaskiya ne shi Allah ko ayi kawai Allah ƙwarai إنه من عبادنا المؤمنين innahu lalle shi min ibadinal mu'minin yana cikin bayin mu'mini ƙwarai amma ثم أغرقنا الآخرين kuma sa'adai a rakanar ahari da muka nutsar da na ƙarshe gaskiya ne ba wata ce ba su da fara ƙwarai an tafi an shiga jirgi to duk wanda aka bari kasa a farkar da shi ƙwarai kuma wannan wa'azi ne da ƙwarai labarin da ake ba kai yarda an hau jirgin ƙur'ani a farkar kasa to labarin ya ce don wannan ƙur'ani a yanzu ne jirgin ƙwarai yadda ka san duk wanda ya hau jirgin nuhu ya tsira a wannan ruwan to a yanzu duk wanda ya bi ƙur'ani ya tsira وله نبأ عظيم wannan shi ne babban labari amma أنتم عنه مقربين ya zuwa إن شاء الله ya ce wannan shi ne labari babba ne an أنتم عنه مقربين amma gare shi gudu wa malakum alal mulki وما لكم عن التذكرة معرضين me yasa ne an tazakirati akan wa'azi akan qur'ani kuna me yasa فأين تذهبون ina za ku tafi Allah ke da kai da kai gudu ka bar qur'ani shi da ya gudu ya bar qur'ani ita da ta yi gudu tabbata ce da kaza ka da Allah kaza ka Jahannama. ana ma gyara ka da yanzu ne kada ji me ya same ku akan qur'ani kuna gudu ina zaka ba ai da kuma in ko illa إن هو إلا ذكر للعالمين shi ma bai kasance ba ce wa'azi kuma ga kuma za ka tsaya a qur'ani ka hankura qur'ani in tsaya a qur'ani irin hankura qur'ani kuma وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه
la Ibrahim in ja'a rabbuhu lokacin da ya zo mahalicci shi Ibrahim ha bai kala da sali in zuciya na ya ko ka zo wurin Allah zuciya da shi ka kaga mutum aljanna zuciya shi Allah la ilaha dau ba ke na cikin zuciya ba munafunci ba ƙarya ba kura ba hasada ba san wani littafi sai Qur'ani ba zalunci da mutum ya zo lahira a zuciya da ciwo to ya ce da kan sauci gababan shi a ƙwaƙwari wa ƙaunihi da mutanen baban shi ya ce ma na ta abubu da biyu kuke bauta wannan abu kuke bauta ba a ifika a ifikan kiran ƙarya alihatan na alloli dunan lahi abinda ba Allah ba